Assalamu alaikum. Wa alaikum salam buzu, barka da zuwa. Yawa. To masha Allah, ya hanya kuma? Yawa, lafiya. Ya mutan Niger? Lafiya lau. Kowa lafiya? Lafiya kalau. To ya muka ji da kuma rikicin ƙasa da ake ciki? To wannan kuma al'amari na Ubangiji sai godiya. Sai godiya. Sai dai Allah ya sauki. To sai mu ce Allah ya mana magani tunda wannan abu sai dai Allah. To Allah ya warware mana. Mu dai mun san tsakaninmu da ku Niger, tsakaninmu da Najeriya zumunci ne mai asali mai ƙarfi. Wannan haka yake saboda tsakanin Najeriya da Nijar akwai zumunci. To muna fatan insha Allah wannan ba zai zama sila warwarewa zumuncin mu ba. Masha Allah. To Malam Buzu ya hanya ya aka baro gida ya kowa da kowa. Lafiya lau na baro tunkiya ta gida lafiya lau. Ka baro tunkiya lafiya? Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Na dan guda Hausa ku ne lafiya ne ma saboda irai. Ai akwai burgewa. Akwai burgewa sai ku. Akwai burgewa. To Buzu ya da yabon kai kuma. To amma ka san dai ku wannan Hausa fa da muke fa ba fa irin tamu ma kuke. A'a. Na zaka ce ba iri ɗaya bane. Ai na iri ɗaya. Ne Hausa ka ga wasu kalmomin in kuka faɗa ba daidai da yadda muke faɗa ba ai ka ku dole in ce ba irin Hausa mu kuke ba. A'a iri ɗaya ne mana. Akwai bambanci mana. To masha Allah. Ni yanzu zan koma. Za ka koma? To haka tafiya da sauri haka? Wani ma kuwa haba wanda da ai da ka dan zauna an dan ƙara tattauna. Sauri Nijar hanya akwai nisa. To ku da hanya ta kuma yanzu ake rikicin da ku je ku yi. Ai da ka zauna nan ka kwana. Kai na je ka fi da gane can din da yake. Akwai na jibiya. Ba ka so ka baro Sahara. To Malam Buzu sai in ce thank you very much. To kuma har da zaki. Wani irin zagi kuma? Ni da ka gaba na jin turanci. Wani irin ne godiya fa ne ma? Ba san turanci. Ni ba godiya ne ma fa. Wani irin zagi kuma? To ai ban san me kace ba. Ni ma zan iya ramawa. To sabarga. Sabarga. To samfuri ko me kace ni ban gane ba samfurin me? Ibara hunna dagas. Ibara hunna dagas. To Buzu wannan wani sabon wannan me za a daddage kuma ni ban gane wannan dagas din da kace wani abu za a daddage? Ramawa ne. Ba ka wasu ba. Kai turanci ma ko kuma yake ne ka fara daddage? Kowa ya je rike abin da ya sani. Aha. In ka iya turanci ka rike turancinka. Ni ma wannan yare ne. Assalamu alaikum. To Malam Buzu tunda da haka ka zo. Mu ma yare Nijar ina za mu je mu koyi shi. To a je koya. Tunda ku kun iya namu kun ga mu iya naku ba. To kuna ganin ko da mu muna ku ba ku iya turanci ba amma kuma kuna yaran ba mu san naku ba. Za mu koyi naku ma. Ni ma zan je koyi turanci. To shikenan kowa ya je ya koya. Ta da ni? Ta me? Ta ne kowa ya je ya koya. To shikenan. Yawwa. To madalla sai an jima. Karam.